Kawai ta saki uku yau kwana biyu to me kaka kofar gidan nan? ‘Ya'yanta na kawo mata. Ka ce me? Ga ‘ya'yanta nan wallahi ba zan iya riƙewa ba. ‘Ya'yanka dai. Kai baba ka taɓa ganin namiji da ciki ne? To waye haifa mata? Allah ba yana ba ne nata ne baba. In baka aure ta ba za ta haifa? Yau baba ba ta ƙofa shagonka nake wucewa ba ka taɓa gani na da ciki? Kai bin taɓa ganin ɗa mara kunya kaman kai ba. Da ba za ka iya riƙe yaran ba kuma ka haife su. Yau ita ma ta san ba ta iya riƙe ‘ya'yan ba ta haifa. Amma kai baka da mutunci. A'a baba fa ni fa ba zan iya riƙe ‘ya'yan nan ba saboda nobody about mistake dai an yi shi don haka ‘ya'yanta na kawo mata. Amma kai mara kunya ne. Almajiri! Tun safe ban karya ba.